Barkan ku dai, sunana Aminu Mikaga. A yau ina so zan yi magana akan hanya zuwa nasara. Hanya zuwa nasara abu ne mai tsauri kuma yana da tsawo kuma yana da wahala. Ba kowa bane yake kai karshe har ya ci nasara illa mutanen da suka saka naci. Kaɗan daga cikin mutane ne suke sa haƙuri, suke sa juriya su samu su kai wannan nasarar. Shi yasa kaɗan daga cikin mutane suka yi nasara a rayuwa. Rayuwar nan kawai gabaki ɗaya shi akan me za ka yi ka kawo ci gaban ka. Kar ka tsaya kana ƙoƙarin ka san wadansu, sanin kanka za ka fara yi. Hanyar zuwa nasara yana da tsawo kuma yana da tsawo, amma idan ka saka naci ka saka kwazanka za ka shiga wannan wahala, za ka fahimce shi kuma za ka zo za ka yi nasara, za ka ba da labari wata rana. Kada ka tsaya kana sauraron mutanen da suke cewa abin da kake bai cancanta ba. Kada ka tsaya ka saurari mutanen da suke cewa ba za ka yi nasara ba. Ƙananan mutane ne masu ƙananan tunani, ba za su taɓa yin babban abu ba, duk abin da suke ƙanana ne. Kai kanka ya kamata ka fahimta, ka duba, ka kalla kanka, ka kalla kwazanka, ka duba nacinka. Ko menene wannan abin, in dai har kana son shi za ka yi nasara wata rana, za ka tashi, za ka ba da labari. Hanya mafi tsauri na rayuwa shine ka zauna baka san kanka ba, baka san me za ka yi ba. Wannan shine ka wulakanta kanka. Amma idan ka tashi ka ce za ka nemi nasaranka, hanya zuwa nasara yana da wahala amma ba abu bane mara yiwuwa. Idan ka bari shine ka kasa, shine ba zai yi ma ba. Amma in ka tashi ka nace, za ka fadi amma ka ci gaba, za ka sha wahala. Idan ka shiga cikin wannan wahala nan ka nace, ina magana akan kanka ne. Babu abu mafi mahimmanci a rayuwa irin ka. Idan ka mutu babu wani wanda zai replace ka. Da rayuwa ba wai kawai ka je ka zauna a karkashin wani yana biyan ka salari bane. Rayuwa kawai kai ma kaga kayi abin da zaka kawo ci gaban kanka. Wannan shine rayuwa. Ka tashi, ka tsaya, ka sa naci, ka tabbatar ka yi abin da kake so ka yi. Ka rike gaskiya, kada ka yi yaudara, kada ka yi sata, kada ka yi karya. In ka rike gaskiya, ka saka naci a rayuwarka, zaka zo ka yi nasara kuma zaka bada labarin gwargwan mai da ka sha rayuwa.